wasu naira. Kuna da labarin cewa Sarki Ali Nuhu zai kori Rama Sarau daga Kano? Hawa da Allah! Saboda me? Ba saboda ta yi wasu hotuna da bai dace ba. Why ba shi izini? Wallahi ba zai yi ba. Yawa, ke Jamila, ke yadda a kore ta daga Kano? Ai bai isa ba. Ƙarya yake yi. Hey! Kanka dade, ka yadda a kore ta? I don't want this raga-taga nonsense here. Kusa mai sana'a, kama ka yadda a kore ta? Eh. Ba ka ce kana son ta ba? Allah ya kiyaye. Allah ya sauki. Jamila na gudu, ke kan na san biki yarda ba ku? Ƙwarai kuwa. Kai mai maganan ka akwai wanda suka ce ba su yarda ba. Suna da taɓin hankali. Ni kaina na fahimci haka. Yawa.